insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da koyar da ita wannan sallah tun daga mabudinta zuwa makullinta. Menene abu na farko da yake rukuni ne daga cikin rukunan sallah? Shine fuskantar alƙibla. Fuskantar alƙibla rukunun min arkanis salati, rukuni ne daga cikin rukunai na sallah. Dole duk wanda zai sallah ya nemo inda alƙibla take kalla. Ba mu cewa ka kalli kudu ko arewa ko yamma ko gabas. Abinda muke cewa daga duk inda kake a faɗin duniya ka nemo inda alƙibla take ka kalla. Kamar mu nan da muke yammacinta in muka ta sai mu kalli gabas, wanda suke gabashinta sai su kallo yamma, wanda suke kudancinta sai su kalli ina arewa, wanda suke arewacinta sai su kalli kudu. Abin sani anan shine kallon alƙibla yayin da za ka gabatar da sallah wajibi ne, ko in ce rukuni ne, domin wajibi akan iya gyara shi, amma rukuni in babu shi babu sallah. Idan ka kalli wani wuri kai sallah ba alƙibla ba da gangan cikin sani, ko shakka babu sallar ka bata yi ba, kuma baka da wani abu da za ka yi ka gyara wannan sallah din. Sai dai wanda ya kalli alƙibla da zimmar alƙibla ya kalla ya sallah, sai aka dace ba alƙiblar ya kalla ba. Me malamai suka ce ga wanda zai sallah bai san alƙibla ba? Suka ce ya tambaya. Suka ce in ba wanda zai tambaya fa, sai suka ce to yayi iya bakin kokarinsa ya gano ina ne alƙibla. Idan yayi iya bakin kokarinsa dan ya gane ina ne alƙibla, sai aka dace bai dace da samun alƙibla ba, sai ya kalli wani guri akasin alƙiblar yayi sallah. Bayan yayi sallah ko ya gane da kansa ko aka ganar da shi cewar ba fa alƙibla ya kalla ba, malamai suka ce sallarsa ta yi. Amma daga lokacin, duk lokacin da zai sallah to zai kalli inda aka tabbatar masa alƙibla ne, amma bai bukatar sai ya canza sallah. Jama'a ina fatan mun gane. Na biyu, wanda yake cikin sallah sai ya kuskure wa alƙibla, sai wani ya zo ya ganshi yana sallah yana kallon inda ba alƙibla ba, wani hukunci ne a kansa? Yayin da wani ya ganshi ce malam inda kake kallo ko inda ke kallo ba alƙibla bane, ya zai yi? Zai yanke sallar ne ko zai ci gaba ne sai ya gama? A'a, ba zai yanke sallar ba, zai ci gaba da sallar, amma zai juya ya fuskanci inda alƙiblar take. So idan misali aka ce masa inda yake kallo ba alƙibla bane, bai kuma san ina alƙiblar take ba, zai iya tambaya? Zai iya tambaya ina ne alƙiblar, sai a nuna masa. Ko kuma abin da yafi dacewa shine wanda zai ya gaya masa ba alƙibla bane, ya gaya masa bangaren hannunka na hagu shine alƙibla, ko bangaren hannunka na dama. Idan ka fahimci ya rikirkice, ka kama shi ka juya shi ka fuskantar da shi alƙibla da ci gaba da sallah. Ko da sauran sallah raka'a ɗaya ne, kai ko da ma misali ya kammala sallah yana cikin tahiyya ne ta ƙarshe, aka ce masa inda kake kallo ba alƙibla bane, a inda yake zaunan ba zai ce na riga na gama ba bari in ƙarisa, a zai juya ya kalli alƙibla, kuma sallar shi ta yi. In kuma aka kuskure sai da ya gama aka tunatar da shi, to ko shakka babu sallarsa ta yi, gaba sai ya gyara. Jama'a mu gane kallon alƙibla wajibi ne yayin da mutum zai yi sallah. Idan mutum ya kuskure bai kalli alƙibla ba ya ci gaba da yin sallah, to ko shakka babu da gangan ko da ganganci ba shi da sallah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu dace. Anan za mu tsaya a karatunmu na yau. Abu na farko shine fuskantar alƙibla. Jama'a mun ji matsayar fuskantar alƙibla a cikin sallah, cewar fuskantar alƙibla ga duk wanda yake da dama da iko da sani shine rukuni ne min arkanis salati. Insha Allah subhanahu wataala karatunmu na gaba kuma za mu koyar da yadda ake iqama ne. Jama'a bi mu daki daki insha Allah subhanahu wataala. Za mu ci gaba da karantar da yadda ake sallah har zuwa ƙarshen ta, in Allah ya so yadda, gwargwadon abin da muka sani. Abin da muka kuskuren harshe ko muka yi mantuwa ko muka faɗo wani abu wanda ke ba daidai ba ga wanda ya sani, don Allah ya bibiye mu da duk hanyar da ya kamata ya sanar da mu cewar abin da muka faɗan nan ba daidai ba ne. Insha Allah subhanahu wataala za mu koma kuma mu gyara shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, don wani abin ka iya faɗin shi ba daidai ba bisa mantuwa ko akhda'ul lisan ko kuma rashin sani. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, kuma ayi hakuri a daure a koyi ibada. Gaskiyar magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da sai mun sallah irin yadda ya karantar da mu. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Karkashin wannan hadithin malamai sun rubuce na littattafai akan abin da ya shafi ahkamis sala, littattafai mabambanta da kuma